Ka taɓa jin labarin duniyar da ke tafiya a karkace? Wannan duniyar sunanta Uranus. Duk sauran duniyoyi masu zagaye ranar mu suna juyawa daidai. Saɓanin wannan duniyar mai suna Uranus tana tafiya a karkace. Masana sun ce a shekarun da suka gabata wata duniya ce babba ta zo ta kabru da Uranus, shi yasa ta karkace digiri 98. Uranus ita ce duniya ta bakwai wadda ke zagaye ranar mu, kuma tana da launi mai sanyi da kuma shuɗi mai haske saboda tana da wani gas mai suna Martin wanda ya lullube sararin samaniyar ta. Wannan gas ɗin idan ya sha rana yakan mai da duniyar ta koma shuɗi. Zafin duniyar Uranus ya kasance abin mamaki domin yana iya kaiwa -224, domin ita ce mafi sanyi a cikin duniyoyin rana, kuma tana da zobe kamar irin na duniyar Saturn, amma sai dai nata baki ne baya kyalkyali. A takaice duniyar Uranus ba duniyar da za a iya rayuwa a cikin ta bace. Kar ku manta ku yi following dina.